Tona asirin kowa a cikin gida. A gidan nan. An ki a fita. Lafi sai ka fita. Yanzu nan taurin kai naki bai wuce ba. Kuma haka yake faɗi. Idan Allah ya sa da ke. Idan da Umar shi ne kira ka amma na same ka ya haka. Nan ba tashi. Okay to gashi. Sai ka kira likita. Lahiyar ta kalau ba wanda ke damunta. Wai ita dama duniya na haka take? Gani haka to. Umar Hashim zai girba abin da ya shuka. Ashe ni ne zan girbi. Kai ma ka mutu. Ƙarya da ai ta watsi fasan aiki. Shi na zo fasaha ai. Da ni hanyar da zan bi in dawo da kima. Wallahi ba ruwa na. Kai fita waje. Ana magana kuna da mutane. Kuma ya tashi ta yi. Ta akwai aiki jama kuwa. To gaba kenan ko? Kalma mu iyaka da wannan. Shago. Hakuri ana ma magana ka yi shi. Kai hakuri. Allah kai hakuri. Gaskiya kana da zafin kai. Yanzu ma ka sani ke. Ma idan kai laushi zaka da sana. Ma me ya kawo wannan magana kuma?